Notification na ɗaya cikin abubuwan da suke cinye mutum batir a waya, sannan wani lokaci su cinye mutum data, kai wani lokaci ma suna ɓata waya saboda idan suka yi yawa waya takan ɗauki zafi sosai wanda hakan kan iya sa batir ya kumbura. A yau insha Allah zan mana bayani akan yadda zaka yi controlling ko kuma in ce yadda zaka takaita notifications ɗinka ta yanda kaɗai abin da kake so ka gani shi zaka gani. Kafin na je nuna muku abin gadan-gadan ina roƙon ku da ku danna mun subscribe idan a YouTube ne da share, idan kuma a TikTok ne ku danna mun follow da share domin hakan zai ƙara min ƙarfin gwiwa wajen zaƙulo sabbin shirye-shirye wanda zai amfani mu baki ɗaya. Mu ji kan waya domin ku ga yanda ake takaita wannan notification din. Kamar yadda na gaya mana ɗazu na mana yadda zaka kashe wasu notification ɗin kamar wasu, kuma kana so ka kashe gaba ɗaya zaka yi kashewa duka. Wannan shi notification ɗin kuke gani shine yawanci wani lokaci zaka in kana cikin browsing, kana cikin amfani da waya sai ga wani talla ya shigo maka, ana kiran wannan floating notification, amma kan cika ku da sutu mu dai je kai ku gani. Idan ka zo kan application ɗin da kake so ka takaita mai notification, misali ga Phoenix browser nan zaka danna ka rike, in ka danna ka rike zai kawo maka wayannan abubuwan. Wannan na tsakiyan ba lalle bane naku ya zama akan tsakiya idan ba da Redmi kake amfani ba ko kuma Mi devices. Abinda zaka yi sai ka taba shi, za ka ganshi da wannan i din a tsakiya, wannan i din na saman nan haka za ku ganshi. To in ka shiga zaka sako kasan nan, in ka shigo zaka scrolling, zaka zo notifications. Kun ga na kunna shi ne saboda ina so ku ga yanda yake. Idan kana so ka hana app din gaba ɗaya turo maka notification zaka danna nan, ka danna nan gaba ɗaya sun mutu. Matsalar shine idan kai haka babu abin da za su iya turo maka na sako ne ko sako aka turo maka ko wani abu ko kana da loading ba za ka ga komai ba. To misali bari in kunna shi, in nayi haka kun ga na kunna shi ya dawo. To me zan yi? Wannan allow floating notification din shine wanda za ku ga wani lokaci idan kana browsing ko kana amfani da wayarka kawai baka kan application, za ga ya dawo da kai baya, ya kawo maka dan karamin notification karami haka a screen. Ni duk ban da wanda na kunna haka balle ina muku shi, amma mutum idan ne mutum akwai wanda ya taba mun complain masu daya akan talle na shigo mai. To wannan shine floating notification, zaka yi kashe shi kadai in kana so. Wannan kuma allow lock screen notification, wannan shine wanda zai kawo maka notification da a ce wayarka a kulle take, zaka iya kashe shi in kana so. So zaka sako kasan nan, in ka sako kasa kuma notification categories din nan, a nan za ka gani file cleaner. In ka taba file cleaner gashi nan zaka iya kashe shi. Na file cleaner shi idan na download progress ne, kagan ka zo kamar na download sai ka bar shi na download shi kadai. Zaka iya kuma baya zaka ga wannan na news bar, in ba ka so shi ma zaka kashe na news bar. Na wannan junk cleaner duka gasu nan zaka iya kashe su ɗaya bayan ɗaya.